ban je gidan gala don yi rawa ba don jin daɗi na ba, in ji Tahir Muhammad Fage. Tahir Muhammad Fage tsohon ɗan Kannywood ne wanda ya ci zamanin jiya, ya ci na yau, kuma yake sa ran cin na gobe. A wani faifan bidiyo da aka yada a social media, an ga Tahir Muhammad Fage ina tikarwa da wata budurwa a gidan gala. Fitar wannan bidiyo ke da wuya, 'yan social media suka dinga tofa albarkacin bakin su. Waɗansu mutanen suka yi alawadai da wannan bidiyo, wasu kuma mutanen suka ce an yi girman kawai. Amma Hausawa sun ce shi mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo. Tahir Muhammad Fage ya faɗi wata magana a inda ake masa tambayoyi a gidan BBC. Aka tambaye shi cewa me yasa ya je gidan gala ya rawa da wata budurwa a gidan gala, sai ya faɗi wata magana da ta rushe dukkan maganganun da mutane suke faɗa. Kafin mu karasa wannan bidiyo, kusan wannan tasha tana kawo muku magungunan supplement da magungunan Islamic masu kyau, masu inganci, musamman ga ma'aurata, ga masu niyyar aure. Idan 'yan mata wanda sun sha magunguna kala-kala domin su samu breast da hips amma ba su samu ba, mun kawo muku ingantattun magungunan da a kwana 14 wadda take a kwaila za ta zama budurwa insha Allah. Sai mazan aure wanda ba su da karfin gaba da kuma dadewa akan iyalin su ma mun kawo musu ingantattun magunguna. Sannan kuma muna haɗin amari da angwaye. A bangaren supplement muna da magungunan gyaran jiki, muna da magungunan gyaran kai, muna da magunguna kala-kala kowane iri, muna da maganin matsi da na ni'ima da kuma na maza wanda yake ƙara ƙarfin gaba da girman gaba. Kawai ku tuntube mu a wannan namba 09063865632, ita ce nambar WhatsApp dina da nambar kirana. Sannan muna a garin Kano a Kurmi Market, shago mai namba 30. Sannan kuma mu sari muke, muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko kuma sari. Sannan idan kai sayayya a gurinmu za mu kai ma duk faɗin Najeriya har da makotan. Tahir Muhammad Fage ya faɗi wata magana a inda ta ruguje dukkan maganganun da 'yan social media suka faɗa. Shi ɗan jarida ya tambaye shi cewa me yasa aka gan shi a gidan gala ina rawa, sai kada baki ke cewa abin da yasa ya je gidan gala rawa shine yana fama da matsananciyar ciwon zuciya. A lokacin ya nemi wasu daga cikin 'yan Kannywood din su taimaka masa da kuɗin da zai siya magani, amma bai samu ba. Sai ya ce ya samu mutane biyu kamar Dauda Kahutu Rarara ya ba shi naira 10,000, sai kuma yaransa Alhikima ya ɗauki naira 5,000 ya ba shi. A lokacin kuma asibiti suna neman naira 180,000 domin a yi masa magani a asibiti. Kwatsam yana zaune sai shugabannin gidan gala suka buɗe gidan gala, yayin da suka gayyace shi don ya zama babban bako a gidan gala. A inda suka yi ciniki da shi suka ba shi naira 150,000. Kaga ya samu ma kuɗin maganin da zai yi. Sai suka yi alkawarin cewa zai zo kwana 3 ya zama babban bako a gidan. Haka kuwa aka yi. A kwana na ƙarshen ne sai aka sauka wata tsohuwar waka a inda su yaran ba su santa ba. To sai aka nemi shi Tahir Muhammad Fage da ya zo ya kwatanta musu yadda ake yin wakar da rawar. Tahir Muhammad Fage ya tashi ya kwatanta musu yadda ake rawar. Sannan daga baya ya ce wai da suke zagin su da aibata su fara sanin menene asalin matsalar su dinga musu kyakkyawan zato kafin su yanke musu hukunci. Sai da mu ce ubangiji Allah ya ba kowa lafiya.